gaban INEC da aka nada ya fito kiri-kiri ya yi abubuwa waɗanda suke cin amanar ƙasa ne. Na biyar, akan wato shugaban INEC, shugaban hukumar zaɓe, council a bisa bayanai da suka tabbata, hujjoji mabayyana, ya nuna kan cewar sabon shugaban INEC da aka nada ya fito kiri-kiri ya yi abubuwa waɗanda suke cin amanar ƙasa ne, kuma ya yi propaganda na ƙoƙarin kawo rarrabuwar kai a Najeriya da ma raba ɗinkewar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, musamman a kan abubuwan da ya yi na tabbatar da kan cewar wai akwai kisan ƙare dangi akan kiristocin Najeriya. Don haka majalisa ta nemi a cire shi ba da a cire shi ba da wani jinkiri ba. Sannan kuma majalisa har yanzu tana kan wannan matsayi nata, domin ba yadda za a yi al'ummar musulmi su amince su bayar da shari'a, su bayar da cewar an yi zaɓe a bisa tsari na doka da 'yanci idan ya zamanto wanda zai zamanto shine shugaban zaben ya kasance wanda ake tuhumarsa akan ake tuhumarsa akan cewa ba shi da adalci, ba shi da kuma rashin bangaranci a cikin wannan al'amari wanda yake tsarin demokradiyya ya nuna kan cewar duk abin da zai sa aminci a cikin zukata dole ne ya zamanto an kula da shi.